Ku zo mu ƙara tuna musu dai gaskiya da alkhairi a faɗa. Ina wuce yace mi yafe mai zai hana mu mi yafe mai. Buhari yayi mana niyyar gyara. Sai fatan alkhairi Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Yes, ya wali. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaya maka rahama min yafe ma. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaya maka rahama min yafe ma. Bismillah Allah sarki na wanda ya ƙagi rai yayi mai Allah ya maka rahama min yafe ma. duk wanda ya ɗanɗana daɗin rai mutuwa tana nan babu. Allah ya maka rahama min yafe ma. Allahu rabbu shi ya halice mu gare shi dole za mu yi koma. Baba Buhari ilahu ya yafe ma. Mun tuba ilahu ka yafe laifukan mu duka wanda muke yiwa. Aniyar ka tabi ka ta alkhairi kai ne da kyakkyawar niyya ta gyaran ƙasa wayo baba. Allah ya kyauta makwancin kaye maka rahama min yafe ma. Allahu kai salati ga annabinmu wanda gunmu shine ya alƙibla. Allah ya maka rahama min yafe ma. A dansa ne ka samu ka san da akwai ka rayuwar mu shi ya zamo fitila. Allah ya maka rahama min yafe ma. Da shi ya fidda mu a duhun jahilcin da zai saka mu cikin wahala. Baba Buhari ilahu ya yafe ma. A cikin salatin da alihi sahabihi da masu yi marhi